Assalamu alaikum, sunana Rahma Ali Mujekta, wacce kuka fi sani da Rahma Graphics Amo. Yau insha Allah za mu hada Armpit powder ne. Idan kina fama da kubarin jiki, kin sa kaya, kin saka turare, amma bayan ɗan awoyi kaɗan sai ki ji jikin ki ina. Sai ki ji irin gashinan dai, irin wari marar daɗi yana tashi. To yau insha Allah ga magani, ki kokari ki hada mun magance wannan matsalai. Da farko muna buƙatar soda ash, muna buƙatar alum. Shi alum din ba zai wuce na naira 100 ba. Muna buƙatar music, muna buƙatar lemon tsami, sai madaran turare, irin mai maiƙo din nan sai ki samu kala mai kamshi, kala kala irin wacce zaki amfani da ita. Wacce kike so. Akwai irin kaman Arabian oud ko Sudan, gasu nan dai kala kala. Tun bayan haka nan idan na siyarwa zaki, to kina buƙatar robobi waɗanda zaki zuba ƴan ƙananu a ciki. Bayan haka nan yadda zaki hada shi ne zaki samu alim naki. Idan kika samu alim din sai ki daka shi. Bayan kin daka shi da music din nan sai ki saka matankaɗi, sai ki tankaɗe shi irin mai laushi din nan. Bayan kin tankaɗe shi kin fitar da duk wannan kururururin da ya rage, sai ki samu lemon tsaminki, sannan ki matse shi ciki. Ita soda ash kenan. So ita dama gari ce, ba ta buƙatar wani abu, sai dai idan zaki ƙara tankaɗewa ne to sai ki ƙara tankaɗewa saboda ka a samu wani abu a ciki. So bayan kin tankaɗe sai ki kawo wannan music ɗin ki zuba a ciki, sannan bayan dama kin saka lemon tsami sai ki kawo turarenki, wannan turarukan da kika samu kina yi kina zuba su kina motsawa, kina zuba su kina motsawa har sai komai ya haɗe jikin shi. So bayan kin kammala, sannan kin tabbatar da komai ya haɗe jikin shi, to sai ki kwashe hodanki, sannan sai ki zuba ta a robobi idan siyarwa zaki. Idan kuma ta amfanin ki ce sai ki samu mazubi mai kyau shi ma ki zuba a ciki. Ita wannan huda ana shafa ta ne bayan an fito daga wanka. Idan ruwan jikinki ya tsane, ruwan da kika fito daga wanka ya tsane, so sai ki samu ruwa kaɗan sai ki dangwala sai ki shafa a hamatanki, sai ki kawo wannan hudar ita ma sai ki goga. To insha Allah da ke da warin jiki kun yi hand over. Idan kuma akwai kufar ruwa a jikinki, to ita dai ana so ki shafa ta ne da kufar ruwa da ɗanɗan shidan shan ruwa a jikinki saboda yadda za ta kama warin ya fita. To idan kin gama shi kenan, ba sai kin goge ba, kawai ki kawo turarenki ki fesa. To insha Allah indai kina wannan haɗin, duk kayanki zaki iya yin koda kin yi kaman kwana uku baki wanka ba. Da ne na san ba yadda za a yi ma kai kwana uku baka yi wanka ba, to ko da ne irin kin kwana biyu baki wanka din nan ba, to ba za ki ji jikinki yana wannan warin ba yana tashi. Ki gwada ki gani. Sannan kuma in ma siyarwa kike yi, duk wanda ya siya sai ya dawo insha Allah. Dukka wannan haɗin da na faɗa miki ba zai wuce ki kashe naira 400 ko 500 ba. Sannan kuma idan siyarwa zaki akwai riba sosai, akalla zaki iya sayar da ita kaman, zaki iya yin kaman ta naira 2000 ko 3000 a hakan, ya danganta da yanayin yadda kika saida ta. Sunana Rahma Aliyu Dakta, wacce kuka fi sani da Rahma Graphics Amo. Nagode.